Su fasta ka tashi ba na ganga. Ku zaburo mu je mata gani yanzu na zo. Tamburan ku ne mata ba a nuna kozo. Haba kaji mai dumalwal. In kin kai zaki yo dumalwal. Ku tashi ku yi usai a dumalwal. Ashe zanzan kalar da kwari. Har da masu kalar jikin Buhari. Kan da malam ya darar babori. Ku sha kurmin ku mata maza ke gurma. Mata na arewa damuna kun wuce gurma. Cinikin guntu a kan mayan sama tabarma. Samu mai kauri dubul su bulbul na lubullu. A shigo ki masa tartatar su bulbul na lubullu. Shaida mata aka yar gwarai su bulbul na lubullu. Wanzani baba wanzani ya iso. Wanzani baba wanzani ya iso. Wanzani baba wanzani ya iso. Idan na buga tambaran ana kar ku tsaya ina kimar da an je da kiɗan kunin kamar babbar wake ajiyar kamar wanda dabir ya tsallake gamar kashin inuwar gemu ba abincin kuma wanda na yi kiran mata tuntuni sun amsa manyan mata maganin kananan kuma galin gizin a baya sa kiran mu fasa karkaɗe ke yanni a kan kiɗan nai nisa to ku sha sha'anin ku kuma gautan karya magayin daman da funa su da kwarya mata kuma sai Allah dan baki sai dinya mata kun bambake giwa wa yake jin bira sai da mata na rewa take na mangoro kankana ce inda kunna ce ku fito mata ki taɓo nan da nan ki bar mai can haka ma yayi can ko me wannan tayi can limamin wakan ne dan lafiya ne Imamin waƙar ne